Hello everyone, sunana Amir. Cikin wannan bidiyon zan mana bayanin 5 ways wanda zaka samu kuɗaɗe. Hanya ta farko, affiliate marketing. Zaka iya samun commission ta hanyar tallatawa wasu mutane kayayyakin su a website naka ko a social media platform naka. Duk wanda ya siya abu ta wurinka zaka samu commission. Online freelancer, zaka yi amfani da korewanka ko na designing ko na translation ko na editing a matsayin freelancer a irin waɗannan website ɗin domin yin aiki ana biyar ka. Upwork, Fiverr ko freelancer. Na uku, sell product online. Idan kana da wani kaya na siyarwa ko akwai wani kaya da kake yi, zaka iya siyarwa a waɗannan platform ɗin eBay ko Amazon. Sell digital product. Idan kana da korewa a wani fannin na musamman, zaka iya create da sell digital product kamar ebook, online courses ko wani korewarka. Na biyar, content creation. Zaka iya samun kuɗi ta hanyar creating da selling content cikin waɗannan platform ɗin YouTube, Udemy ko Pedri. Yan uwa, anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ku subscribing da liking da sharing na wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.